aljanu itayar irin ko iskokin mata ko kuma iskokin gaske, to abin da za a yi shine in mace ce mace yar uwarta ta yi alola, in tana da tsarki ta yi alola, ta yi tawari'u ga Allah, ta rinka tofawa a kanta shine me qala fiha tahayuna wa fiha tamutuna wa minha tukhraju. in aljani ne ya fito ina nenewa da ko ni ce wance dan Allah a bari, dan Allah a bari, kar ai magana, kar a daka ta wannan surutan, aitai zai tafi, mutum zai dawo hayyacinsa. in mutum ita shi sau uku aka yi masa wannan ya bar kuma yin wannan har abada insha Allah. wannan mujarrabi ne, shi isa na tsaya na faɗe shi, mujarrabin gaske ne. Allah ya saka da alheri. to kusan na faɗo gurin da nake ta gudu in zo, shine nazari akan magani. shan magani halal ne kamar yadda za mu ji. ma'anar magani shine mai magani, ya samu asalin sunan ne daga irin kalaman masu karɓarsa. idan an karɓa sai a ce to mu je mu yi magani, to daga nan isa mu wannan suna magani. ina da rabe-raben nau'o'i. nau'i na farko shine wanda suke kira ɗabi'i, nau'i na biyu shine wanda suke kira ilahi, sai kuma nau'i na uku wanda suke kira mushtariki. nau'i na farko wato ɗabi'i shine wadda maganin yake tasiri da izinin Allah ta hanyar wato zarci irin na ɗabi'arsa. mun sani cewa kowanne irin magani ina da irin ɗanɗanansa, wanda daga wannan ɗanɗanan ike nuna mana irin ɗabi'arsa, wacce in ka san wannan karatun kana jin ɗanɗano iri kaza, ka san cewa wannan maganin zai iya yin aiki akan kaza da kaza. to wannan shine wato magani mai aiki wanda ake kira ɗabi'i, shine mai aiki da tasirin ɗabi'a. sai kuma magani wanda ake kira ilahi, shine addu'o'i da muka ambata ana yi. shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa addu'o'i da yawa wanda ake akan cututtuka daban-daban. haka malamai Allah ya saka musu da alkhairi sun fitar da addu'o'i iri-iri kamar yadda na faɗa. sai mushtariki shine maganin da za a hada da addu'a da kuma itace. Allah ya saka malamai da alheri. duk littattafan magabata za ka ga sun halatta rubutun sha, sun halatta a tofi a ruwa a sha, sun halatta yin addu'a. ban sanya aka yi ba yanzu rubutun sha zama laifi, ni ban san daga inna wannan ta faru ba, don duk abin da ake dogaro da shi a musulunci na duba na ga ba gurin da na ga haramun ne a yi rubutun sha. akwai malamai da aikinsu kenan rubutun sha su bayar a warke. abin da ake nema a rubutun sha ka san laƙanin, karkarin ka karambani, ya zama laƙanin ka sani, don kowane ɗaki akwai ƙofar da ake shigarsa. idan saboda alkur'ani aka ce kowace aya za ka ɗauko ka rubuta, haka ne, gaskiya ne, alkur'ani yana